A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwa, ga ci gaban karatun Bulugul Maram wanda muka saba kawo muku a cikin wannan channel din namu mai tarin albarka. Kamar yadda kuka sani, a kusa da ni akwai ɗaya daga cikin fitattun malaman mu wanda suke kokari matuƙa wajen kawo muku karatuttuka waɗanda suka shafi addinin musulunci. Kafin malam ya fara wannan karatu, kamar yadda kuka sani, zai fara buɗe wannan karatu da addu'a kamar haka. Algafarta malam, bismillah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala sayyidina rasulillahi wa ala alihi wa ashabihi wa man sara ala sabilihi ila yawmiddin. Amma ba'du, yan uwa musulmi a duk inda kuke, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Za mu tashi hadisi na 70 cif a wannan littafi mai albarka, wato Bulugul Maram min Bulugul Maram min Adillatil Ahkam na Imam Ibn Hajar al-Asqalani. Allah shi kara masa yarda, Allah ya masa rahma, Allah ya ji kansa, ya gafarta masa, Allah ya karbi ayyukansa, kurakuransa kuma Allah ya yafe masa, mu ma Allah ya mana haka. Hadisi na gaba yana cewa wa an Abi Bakrata radiyallahu anhu, wato muna babul masi alal khuffain, babin da ke magana akan shafin khuffi. Za mu ci gaba. Wa an Abi Bakrata radiyallahu anhu anin nabi sallallahu alaihi wa sallama annahu rakhasa lil musafiri 3 ayyamin wa layaliyahunna wa lil muqimi yawman wa laylatan idha tadahhara فلبس خفيه أن يمسح عليهما. أخرجه الدارقطني وصححه ابن خزيمة. malam ya ce, ya kawo hadisi na 70 a wannan littafi. Ya ce wa an Abi Bakrata, an karbo hadisin nan ne daga Abi Bakrata radiyallahu anhu, Allah shi kara masa yarda, anin nabi sallallahu alaihi wa sallama, daga annabi sallallahu alaihi wa sallama, annahu rakhasa lil musafiri, cewa annabi sallallahu alaihi wa sallama yayi rangwame wa matafi 3 ayyamin, shine ya shafa a hufinsa tsawon yini 3, wa layaliyahunna, da dareransu, in aka hada shi ne zai ba mu kwana 3 kenan. Walil muqimi, shi ko mazaunin gida an masa rukusa ne yauman, rana, yani yini 1, wa lailatan, da dare 1, shine kwana 1. yace za ta tsahara, idan yayi tsarki, fa da bisa huffaihi, sai ya sanya huffinsa, an yamsa alaihi ma, to ya shafa akan huffinan nasa, ba zai cire su ba, sai dai in janaba ta same shi, amma duk lokacin da ya zo alula to zai shafa akan huffinsa. Akhrajahu ad-Daraqutni, Imam ad-Daraqutni ya rawaito wannan hadisin, wasahu Ibn Khuzaimah, dan Ibn Khuzaimah ya inganta wannan hadisin. Sai hadisi na ƙarshe a wannan babin yake cewa wa an Abi Imara, wa an Ubay bin Imara, daga Ubay dan Imara radiyallahu anhu, Allah shi kara masa yarda, annahu qala, cewa lalle ya ce, ya rasulullahi, ya manzan Allah, amsahu alal khuffaini, shin zan yi shafa akan huffina na kwara biyu? Qala na'am, sai manzan Allah ya ce masa qala, sai ya ce yauman, kwana 1? Qala na'am, sai manzo Allah ya ce masa dama ana idlaqin yawm a matsayin kwana, ana kuma iya idlaqin shi a matsayin yini. To anan duk abin da muka karanto a baya, hadisi da muka zo yakan ce mana 3 ayyamin din nan yini yake nufi, amma a wannan gurin da yazo yana nufin kwana 1. Qala yawman, yace kwana 1. Kwana 1, tsawon kwana 1? Manzo Allah ya ce qala na'am, ya ce masa Qala wa yawmain, zan iya yi har tsawon kwana 2? Qala na'am, sai manzo Allah ya ce masa Qala wa 3 ayyamin, zan iya yi na kwana 3? Qala na'am, manzo Allah ya ce masa wa ma shi ta kai da duk abin da ka so ma, ko kwana nawa za ka yi kai shafa akan hufinka. Akhrajahu Abu Dawud ya rawaito wannan hadisin, wa qala, ya ce laysa bil qawi, amma hadisin bai da karfi, bai da inganci sosai. Hadisin akwai rauni, hadisin da suka zo a baya sun fi wannan hadisin inganci. Sai hadisi na gaba, babi na gaba, babi na 7 a wannan littafin, babu nawaqidil wudu'i, babin da zai magana akan abubuwan da suke warware alula. Duk abin da ke warware alula, to shi za a tattauna matsalan shi akan wannan hadisi, akan wannan babi. yace an Anas bin Malik radiyallahu anhu qala kana ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam ala ahdihi yantadhiruna al-isha'a hatta takhfiqa ru'usuhum thumma yusalluna wa la yatawadda'una. Akhrajahu Abu Dawud wa sahhahu ad-Daraqutni wa asluhu fi Muslim. Mala yace an Anas bin Malik, an samu hadisi daga Anas dan Malik radiyallahu anhu, Allah shi kara masa yarda, qala yace kana ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, sabon manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam sun kasance ala ahdihi, a zamaninsa,
yantaziruna al-isha'a suna sauraron sai fito zuwa ga sallar isha'i hatta takhfiqa ru'usuhum har sai kawunan su ya dinga rawa, yani suna gengedi kenan, kawunan su yana da gengedi, yana dan rawa, yana rangaje, har yana nuni akan cewa wato suna gengedi kenan. Thumma yusalluna sannan su fito, sannan sai su sallah, an yi ijaza su bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito. Thumma yusalluna sannan su sallah, wala yatadda'una kuma ba sa sake alola. Wannan alulan da suka yi to ta wadatar musu tunda ba bacci suka yi ba. Shi yasa malam mai Ashmawi ya kakkasa mana bacci kala 4 ne. Akwai mai warwarewa, bacci mai nauyi, bacci mai tsawo mai nauyi yana warware alola, bacci gajere mai nauyi yana warware alola, bacci mara nauyi, bacci mara tsawo mara nauyi na warware. Haka dai ya lissafo abubuwa ƙwara 3. To wannan shi ma yana maka dilala akan cewa idan mutum ya koda ya yi gengedi kat'an baya warware alola, tunda mutum ya san me yake yi. Wani zai zo gurin shi, in ma ya rihi ya sani, duk abin da ya shafi warware alola ya sani, yana sane, to wannan ba zai warware masa alola ba. Wannan hadisi dilala ne akan cewa wanda ya yi gengedi baya warware alola, kamar da dama shi ma kanshi baccin baya warware alola, yana da zama sababi ne na warwarewan alola. Abu Dawud ya ruwaito wannan hadisin, haka nan Imam Ad-Darqutni ya inganta wannan hadisin, amma asalin hadisi yana cikin Sahih Muslim, kamar yadda malam ya faɗa ya ce wa asluhu fi Muslim. Wa ana Aisha radiyallahu anha qalat ja'at Fatimah bint أبي هبيش إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقالت يا رسول الله إني امرأة أستحاض فلا أطهر أفأدأ الصلاة؟ قال لا، إنما ذلك عرق وليس بحيض، فإذا أقبلت حيضتك فدعي الصلاة، وإذا أدبرت فاغسلي عنك الدم ثم صلي. متفق عليه. mala ya ce wa ana Aisha radiyallahu anha, daga sayyidatuna na Aisha Allah shi kara mata yarda, qalat ta ce ja'at Fatimatu bintu Abi Hubaysh, Fatima yar Abi Hubaysh ta zo ila Nabi sallallahu alaihi wasallam zuwa ga gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa qalat sai ta ce ya Rasulullah, ya manzon Allah, inni imra'atun ustahadu, ni wata mace ce wanda nake jinin haida, ko in ke jinin istihada, fala athuru, ba na samun tsarki. Akwai bambanci tsakanin haida da istihada. Haida shine haida, wannan al'ada da mata suka saba yi. Haka nan istihada kuma jini ne na ciwo, wanda shi kuma ba al'ada bane, ba haida bane. Wannan jini ne na ciwo wanda ake zuwa kuma a nemi maganinsa. Shi ne ta ce to ita tana fama da wannan istihadan, fala athuru, ba na yin tsarki, ko da wani lokaci ina cikin jini, ba wani lokacin da nake cikin tsarki. Afa ada'u salata, shin zan bar sallah ne saboda wannan jini istihadan? Qala la, sai manzo Allah ya ce a'a, ai inna ma zalika irqun, iyaka wannan fa wata jijiya ne, wa laysa bi haidin, ba haida bane. Amma fa idza aqbalat haidatuki, idan hailanki ta fuskanto, tun da daman kin san adadin kwanakin da kike yin cikin haida, kila haidanki yana zuwa miki 1 ga wata ne zuwa 7 ga wata ya gama, to in wannan ya zo, haidan naki ya zo zuwa kwana 7 da kika saba yi, fa da salata, to ki bar yin sallah a wannan lokacin. Kina wuce kwana 7 shine wa idza adbarat, idan ku haidan ya juya baya, kwanakin haidan ya juya baya, faksili anki dama, to ki wanke wannan jinin daga gare ki, jinin haidan nan, thumma salli, sannan ki ci gaba da sallanki tsawon wa'innan kwanakin. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim ne suka ruwaito wannan hadisin. Walil Bukhari, an samu hadisi daga Imamul Bukhari yace thumma tawadda'i, sannan ki alola li kulli salatin, ga kowace sallah. Duk saki sallah sai kin canza alola, yani jinin istihadanki, jinin haidanki ya juya, to kina jinin istihada, an ce ki ci gaba da sallah, to kar ki ce wai na yi a zuhur dan haka ina da alola na la'asar ta yi zan zo in yi. Aka ce to duk in zaki alola, duk in zaki sallah ki canza alola. Ko kuma alal misali an ce ai na yi magariba zan hada da isha'i, shikenan bari duk in zaki alola ki canza, in zaki sallah ki canza alola. Shine thumma tawadda'i, sannan ki alola li kulli salatin, ga kowace sallah in zaki sai kin sake mata alola. Wa ashara Muslimun, Imam Muslim yayi ishara, ya nuni ila annahu, cewa shi halafaha amdan, ya share wannan wata thumma tawadda'i li kulli salatin din da gangan ya share shi, bai kawo shi ba, amma ya isharar cewa akwai shi. Wa ana Ali bin Abi Talib, an samu hadisi daga Imam Ali dan Abi Talib radiyallahu anhu, Allah shi kara masa yarda, kala ya ce kuntu rajulan, na kasance ni wani mutum ne, mazza'an, mai yawan fitar da mani, fa amartul miqdada, sai na umurci miqdad
an yas'ala an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam da ya tambaya annabi sallallahu alaihi wasallama fasa'alahu sai ya tambaye shi faƙala sai ya ce fihi wudu'u cikin hukuncin mazi kawai alola ne. muttafaqun alaihi bukhari da muslim suka rawaito wal lafzu lil bukhari lafazin hadisin na imam al-bukhari ne shi ya rawaito lafazin hadisin na imam al-bukhari ne amma duka sun fitar da wannan hadisin. wannan hadisi yana nuna mana cewa sayyidina ali radiyallahu anhu kunya tsakanin sirki da sirki abu ne mai kyau na tunda sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sirki ne na imam ali karramallahu wajhahu shi kuma sayyidina ali yana kunyan ya tambaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda yana matsayin ɗa ne a gurinsa saboda yana aure da sayyidatuna na Fatima to yana jin kunyan ya tambaye shi zo ya masa wannan tambayan shine sai umurci ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sosai Miqdad da ya tambaya masa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dangane da wannan hukunci sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce ai shi hukuncin shi alula ne ya warware alula. wannan yana nuna mana cewa wannan hadisi yana nuna mana cewa mazi in ya fitan ma mutum to alulansa ya karye zai je ya wanke sannan sai ya zo ya sake yin alula kamar yadda shi ma wancan hadisin yana nuna mana cewa wannan jinin istihadan ya warware alulanta ko da tana yin sallah to wannan alula ya warware sai ta je ta sake yin alula. wannan shine wa an Aisha radiyallahu anha daga sayyidatina Aisha Allah shi kara mata yarda ta ce annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam cewa lalle annabi sallallahu alaihi wasallam qabbala ba'd nisa'ihi ya sumbanci sashin matansa thumma kharaja ila salati sannan ya fita zuwa ga sallah walam yatawadda amma bai alula ba. wannan dai ana malamai sun tafi akan cewa wannan khususiya ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. akhrajahu Ahmad ya rawaito da afawul Bukhari Imam al-Bukhari shi ya raunana wannan hadisin ya tashe shi aiki. wa an abi hurairah radiyallahu anhu kala daga abi hurairah Allah shi kara masa yarda ya ce kala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza wajada ahadukum idan ɗayan ku ya sama fi batni a cikin cikinsa shay'an wani abu yani idza wajada ahadukum fi batni shay'a idan ɗayan ku ya samu wani abu a cikin cikinsa fa ashkala alaihi sai ya sanya masa rikici yani wani abin da ake nufi shine alal misali cikinsa ya juya alal misali abin nan fa ashkala alaihi sai ya sa masa rikici kharaja minhu shay'un shin wani abu ya fito a cikin nasa amla ko bai fito ba yani tusa ko wani abu mai kama da haka sai manzo Allah ya ce fala ya kharuj idan mutum ya samu haka to fala ya kharujanna min al masjidi kar ya fita daga masallaci hatta yasma sautan har sai ya ji ƙara cewa wannan tabbas yayi rihi yayi tusa au ya ji da rihan ko kuma ya ji warin tusan to in ya ji wannan ya samu yaƙini kenan shi kenan sai ya fita daga masallaci zai ci gaba ya sake yin alula ya zo ya buga ya sake yin sallansa amma matuƙar bai ji wannan ba to wannan kar ya fita a masallaci saboda al-yaqinu la tazulu bi shak cikin qawaidul fiqhiyya ka'ida ta fiqhu shine sai ya ce akhrajahu muslim ya rawaito wannan hadisin. sai hadisi na gaba wa an talqi bin ali an samo shi daga talqi dan ali radiyallahu anhu Allah shi kara masa yarda kala ya ce kala rajulun wani mutum ya ce masastu zakari na shafi azzakari na au kala ko kuma ya ce shakku rawi kenan ar-rajulu mutum ne ya musu zakarahu yake shafin azzakarinsa fi salati a cikin sallah a alaihi wudu'un shin alwala ya wajaba akan shi sai ya sake faqala annabi sallallahu alaihi wasallam sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace la inna ma huwa bad'atun minka ai iyaka ita wata tsoka ne a jikinka. akhrajahu al-khamsa malamai biyar suka rawaito wannan wasahu ibn hibban ya rawaito wannan hadisin wa qala ibn al-madini ali ibn al-madini malamin imam al-bukhari ne yace huwa ahsanu min hadith busra wannan hadisin shefi inganci dangane da hadisin busra to kuma malamai ai ba su tafiya akan wannan hadisin suna akan wannan hukuncin duk wanda ya shafi azzakarin sa yani to alolansa ya warware in dai ba tare da wani abu wanda yake satir bane wanda yake satir cewa tsakanin shi akwai shamaki tsakanin hannunsa da shi azzakarin musamman ma alal misali a ce da wannan fara cikin tafin hannun nan inda yake yawa farfarin nan inda ake ganin shi wannan kenan to shi imam ali ibn al-madini ya tafi akan cewa wannan shi yafi inganci fiye da hadisin busra da zamu karanta shi kuma imam al-bukhari anan zai saba wa malamin sa shi ali ibn al-madini malamin imam al-bukhari ne. hadisi na gaba an busrata binti safwana daga busra dan safwa yar safwan radiyallahu anha Allah shi kara mata yarda qalat ta ce
afwan radiyallahu anha anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam lalle annabi sallallahu alaihi wasallam kala yace man massa zakarahu duk wanda ya shafi azzakarinsa to falyatawadda yayi alula kai alulansa ta warware kawai yayi alula akhrajahu al-khamsa malamai biyar din nan suka rawaito wannan hadisin wasa wa Tirmidhi imam at-Tirmidhi shi ma ya inganta wannan hadisin wa ibn Hibban da dan Hibban wa qala al-Bukhari imam al-Bukhari ya ce huwa asahu shay'in fi hadha al-bab wannan shi yafi inganci yafi kowane hadisi inganci a wannan babi na shafan azzakari to wannan shi yafi inganci kenan wannan hadisin yana nuna mana cewa alula ta warware wancan shi kuma wancan hadisi yana nuna mana cewa alula bata warware ba amma me yafi tafiyan malamai shine wannan musamman mu dai a malikiya namu hadisin nan aka tafi akan shi malaman mu suka tafi akan shi sai hadisi na gaba ya ce wa an aisha ta radiyallahu anha daga zaituna na aisha Allah shi kara mata yarda qalat radiyallahu anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man asabahu qai'un wanda amai ya same shi aw ru'afun ko haɓo aw qalasun ko magwal aw maziyun ko maziyi falyansarif to ya juya falyatawadda yayi alula thumma liyabni ala salatihi sannan sai ya gini akan sallarsa in ya zo kenan in ya samu raka'a biyu to da ya dawo kai raka'a biyu shi zai gina ya ci gaba wa huwa fi zalika la yatakallamu amma a halin haka ba zai yi magana ba akhrajahu ibnu majah ya rawaito wannan hadisin wa da afahu ahmad imamu ahmad ya raunana hadisin wa gairuhu da wani hadisin da akwai kura akan shi sai hadisi na gaba an jabir bin samurata radiyallahu anhu daga jabir dan samura Allah shi kara masa yarda ya ce anna radiyallahu anhu Allah shi kara masa yarda anna rajulan lalle wani mutum sa'ala annabi sallallahu alaihi wa sallama ya tambaya annabi sallallahu alaihi wa sallama atawadda'u min luhumil ganami shin zan yi alula dan na cin naman tumaki kala manzo Allah ce in shi ta in kaso kala sai manzo Allah sai wannan bawan mutumin yace atawadda'u min luhumil ibli to shin zan yi alula dan na ci naman raƙumi kala na sai manzo Allah ce masa akhrajahu muslim imam muslim su ya ruwaito wannan hadisin sai hadisi na gaba ana abi hurairah radiyallahu anhu daga abi hurairah Allah shi kara masa yarda kala ya ce qala annabi sallallahu alaihi wasallam manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce man gassala mayitan duk wanda ya wanke mamaci falyaktasil to yayi wanka wa man hamalahu duk wanda ya dauke shi falyatawadda to yayi alola wai shi ma wannan hadisi na nuna mana cewa ga nan in mutum ya dauke mamaci yani to wai shi ma alolan shi ya warware akhrajahu ahmad wa nasa'i wa tirmizi wa hassanahu tirmizi ya inganta hadisi ya hassana shi wa qala ahmad imamu ahmad da shi ya ce la yasihu fi hadha al-bab shay'in kai wani abu bai inganta ba a cikin wannan babi wannan duk babi ne na sabani na malamai shin ya warware ko bai warware ba haka nan wancan ma raƙum mutum ya ci naman raƙumi ya warware ko bai duk wannan magana ne na malamai wa an abdullahi bin abi bakr radiyallahu anhu daga abdullahi dan abi bakr Allah shi kara masa yarda radiyallahu ya ce anna fil kitabi lalle yana daga cikin littafin da allazi katabahu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rubuta ma amru bin hazmin amru dan hazmin Allah ya masal qur'ana cewa kar wanda ya shafi qur'ani illa zahirun sai mai tsarki rawahu malikun imam malik ya ruwaito wannan hadisin mursalan amma hadisin ya rawaito shi mursali ne mursali shine hadisin da aka sariyar aka cire sahabi kamar tabi'i ko wani wannan ya faɗo hadisi kawai ya ce ƙala rasulullahi sallallahu alaihi sai a cire sahabi to wa mursalin minhu sahabi saqat kamar yadda mai imamul baiquniya yake faɗa wa mursalin minhu sahabi saqat hadisi mursali shine wanda aka cire sahabi shi wannan hadisin imam malik ya rawaito shi ne mursal wa wasalahu an-nasa'i haka nan imamun nasa'i ya wasala hadisin ya hada sa ya wasala shi ya sadar da hadisin wa ibn hibban shi ma ibn hibban ya wasala hadisin wa huwa ma'lulun sai dai hadisi yana da illa wa an aisha radiyallahu anha daga aisha Allah shi kara mata yarda qalat ta ce kana rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yadhkurullah yana ambatan Allah ala kulli ahyani a dukkanin lokutansa yani manzo Allah sallallahu ko yana da alula ko bai da alula kenan yana ambatan Allah subhanahu wataala ne zikirin Allah zikiri ba wai sai mutum ya tsaya duk nau'in ibada ma sunanta zikiri subhanallah walhamdulillah irin waɗannan duk tasbihat da abubuwa dai da za a yi mutum
ibada ne to sunan shi zikiri. Rawahu Muslim, Imam Muslim ya ruwaito, wa allaqahu al-Bukhari, haka nan Imam al-Bukhari shi ya ruwaito hadisin ne ta'liqi mu'allaq, hadisin mu'allaqi ne Imam al-Bukhari. Shi hadisi mu'allaq shine wanda ake share rawin hadisi ke share mutum ɗaya ko mutum biyu ko mutum ɗaya ko sama da haka a farkon sanadin hadisi, sai ya abun nan to in aka share haka sai a ce ma hadisi ya zama mu'allaq. Sai hadisi na gaba wa an Anas, hadisin Anas ne radiyallahu anhu, Allah shi kara masa da annan nabi sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam ihtajama yayi qahu wa salla, kuma sai ya salla, walan yatawadda, kuma bai sake alula ba. yayi ƙaho, an masa ƙaho, sannan kuma ya je yi sallah ko bai sake alula ba, kenan ƙaho baya warware alula a wannan hadisin. Akhrajahu ad-Daraqutni, Imam ad-Daraqutni ya rawaito wannan hadisin, walayyanahu, sai dai shi da kankin kansa ya rauna na hadisin. Wa an Muawiya radiyallahu anhu, daga Muawiya Allah shi kara masa yarda, kala ya ce qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al-ainu, ido, wika'us sahi, shine wato igiya ne ko madauri ne na daura dubura. Ido madauri ne na daura dubura, kenan a lokacin da ido ya bacci wannan fa'iza na mutul ainani, idan idanuwan nan suka yi bacci istatlaqal wika'u, to igiyan daura duburan nan ya kwanci ya warware. A duk lokacin da mutum yake farke, in yi tusa ya sani, in yi kaza ya sani, duk in ya fita duk abin da ya sani, amma lokacin da ya zai to shikenan sai ya duburan na shi wannan madaurin ya warware ya kwance, sai ya tusa ma bai sani ba. Da mutum zai kwanta bacci sai ka zo kana iya abin da zai yi, da ya tashi bacci sai ka ce ai kai kaza zai ce wallahi ƙarya ne, shi bai yadda ba, bai ma san yayi ba. To haka sai dai wazada, shi wannan din ya ƙara, wa man nama, duk wanda ya bacci falyatawadda, to yayi alula. Wa hadhihi ziyada, amma wannan ƙari fi hadal hadisi, a wannan hadisin, inda Abi Dawud, a gurin Abi Dawud, min hadisi aliyin, daga hadisin Ali, duna qaulihi, banda fadansa istatlaqal wika'u, wannan madaurin daura duburan ya kwance. Wa fi kilal isnadaini da'afun, a dukkanin isnadin nan kwara biyu akwai rauni. Wa salatu wa salamu ala rasulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, anan ne muka zo madakata na wannan karatu, sannan ku saurare mu ci gaban wannan karatu da zamu kawo muku na nan gaba. A'udhu